Ƙasar Amurka ta ce ta amince za ta janye sojojinta da suke jamhuriyar Nijar baki ɗaya. Hakan na zuwa ne yayin wata ganawa da aka yi da jakadiyar Amurka a Nijar Kathleen Fitzgibbon da ministan cikin gida na ƙasar Janar Tambo Muhammad kan sanarwar da sojojin Nijar suka fitar a ranar 16 ga watan Maris, wadda a ciki suka ce suna son yanke hulɗar soji tsakaninsu da Amurka. Tun da fari sai da ofishin jakadancin Amurka ya nuna shakku kan matakin, yana cewa bai samu wata sanarwa ba a hukumance ta neman sojojin su fice daga ƙasar, sai dai daga baya sojojin suka aiki wa ofishin takarda ta buƙatar su a hukumance. Hakan ya biyo bayan nuna rashin gamsuwa da halarcin yarjejeniyar soji da Nijar take kallo a matsayin karfa-karfa da Amurka ta yi mata. Madam Kathleen ta ce ta amince da hukumomin Nijar kan wannan mataki, amma za su samar da wani daftari da za a tsara yadda za a kwashe sojojin a hukumance. A wani mataki na daban, jami'ar diflomasiyyar Amurka ta tabbatar da niyyar Amurka na ci gaba da kasancewa tare da Nijar a kodayaushe ta hanyar tallafin ayyukan raya ƙasa da hukumar nan ta USAID. Akwai sojojin Amurka 1,100 a cikin Nijar waɗanda suke ayyuka daban-daban, kuma dukkaninsu an girke su ne a arewacin ƙasar. Amurka dai na sanya miliyoyin dala a ɓangaren tsaro a Nijar a kowace shekara, kuma a cikin irin wannan aiki ne ta gina wani katafaren sansanin soji wanda aka nemi ta fice daga cikinsa. Tun da fari, Nijar ta nemi sojin Faransa su fice daga ƙasar, wanda kuma suka amsa hakan. Tsohon shugaban Afirka ta Kudu Jacob Zuma ya yi wani mummunan haɗari, sai dai ya tsira ba tare da wani mummunan rauni ba. Wani bugaggen direba ne da ya shawu ya daki motar tsohon shugaban ƙasar a yammacin Alhamis, kamar yadda sanarwar 'yan sanda ta bayyana. Wani babban jami'i a jam'iyyar ta ANC ya ce shugaban aka hara da wannan haɗari. An dakatar da shi daga jam'iyyarsa ta ANC da kuma yakin neman zaɓe na MK yayin da ake tunkarar zaben ƙasar a watan Mayu. Mr. Zuma na cikin motar tare da tawagarsa ta tsaro yayin da lamarin ya faru a kan titin lardin KwaZulu Natal da misalin karfe 4 na yammacin Alhamis. A Najeriya, gwamnatin tarayyar ƙasar ce ta fitar da naira miliyan 90,000 domin tallafawa maniyyata hajjin bana, inda ta miƙa kuɗin ga gwamnatin Saudiya kamar yadda jaridar Daily Trust ta tabbatar. Jaridar ta ce majiya daga hukumar alhazai ta Nahkon ta ce ta sanar da ita wannan labari. Majiyar, wadda bata bayyana sunanta ba, ta ce ba don tallafin na gwamnatin tarayya ba da an buƙaci kowane maniyyaci ya ƙara kuɗi da ya kai miliyan 3,500,000 kan kuɗin da ya fara biya tun da farko na naira miliyan 4,900,000. Wannan na zuwa a yayin da 'yan ƙasar ke ci gaba da cece-kuce kan yadda aka tsawwala farashin kujerar aikin hajjin bana. To yayin da ake sa ran ƙarewar wa'adin biyan kuɗin aikin ko kuma cikon kuɗin aikin hajjin bana da karfe 12 daren Juma'a, gwamnatin tarayyar Najeriya da jihohin ƙasar sun baiwa maniyyatan tallafi kan tsadar kuɗin aikin hajjin. Gwamnatin jihar Kano da ke arewacin Najeriya ce dai ta fara ayyana ba da tallafin na naira 500,000 ga dukkanin maniyyata, wato kowannensu, yayin da jihar Kebbi da Kogi da Ogun su ma suka ba da tallafin. Ita kuwa jihar Rivers ta ba da tallafi ne na cikon kuɗin baki ɗaya ga maniyyatan jihar ta. Wasu maniyyata kuma tuni suka buƙaci hukumomin aikin hajji a jihohinsu da su mayar musu da kuɗaɗensu, kasancewar ba za su iya cika miliyan 1,900,000 ba. Rahotanni kuma sun ce wasu tuni suka fara yunkurin cika kuɗaɗen. Kawo wannan lokaci hukumar alhazai ta Nahkon ba ta bayyana shirin ƙara wa'adin biyan kuɗin ba da zai ƙare a 12 daren yau. Gwamnan jihar Kebbi Nasir Idris ya ce akwai buƙatar ƙara ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin gwamnatocin tarayyar Najeriya da na jihohi wajen samar da ribar demokuraɗiyya. Gwamnan ya bayyana haka ne a zantawarsa da manema labarai a ranar Juma'a a Abuja. Ya ce aikin haɗin gwiwar tsakanin ɓangarorin biyu zai daidaita na ƙananan hukumomi. Ya ce za a fi samun nasarar rarraba ayyukan jin kai da kuma ilmantar da 'yan ƙasa kan manufofi da tsare-tsare na gwamnati ta hanyar irin wannan haɗin gwiwa. Gwamna Idris ya ce gwamnoni da shugabannin ƙananan hukumomi na da alaƙa kai tsaye da jama'a, don haka sun fi sanin buƙatunsu da ƙalubalen da suke fuskanta.